Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni iya jihadin da naga zan iya yi akan a ƙwacewa Abba takara. Ni na sadaukar da rayuwata da a zo a ɗaura min bom. Na rantse da Allah zan je in tunkare su ya tashi da mu baki ɗaya. Akan dai a ƙwacewa Abba takara. Iya jihadin da zan iya yi kenan. A tara min su guri ɗaya, a ɗaura min bom in shiga gurin bom ɗin ya tashi da mu baki ɗaya. Akan a ƙwacewa Abba takara wallahi. Matsiyata tsinannu masu shan jini, 'yan kutumar uba, 'yan shaye-shaye, mahaukata, jahilai. Wannan alƙaliyar da zan ganki ke zan fara kashewa don gutsun uwarki. Shegiya tsinanniya kafira don ubanki.